ni dai a rayuwa in ne kuskure zan roƙe shi ya fe min, sannan in roƙe shi bukatu na kai har ta kai ya dafa min. Ya na zamu alfattahu waƙar gama ka dafa min ya Allah. Aure ni'ima ne, aure martaba ne, ɗan uwa mu kashe su yayi lafa har da lehe na ce dan Allah. Dan darajar annabin Allah da haman zan mu babba, mai kamala da kyawun siffa san bai bida ba, kuma dan shi ne aure ya zama sunna har ga umma da abba. Ya kamata mu yi koyin manzo wannan da aka saukar wa sallah. Aure ni'ima ne, aure martaba ne, ɗan uwa mu kashe su yayi lafa har da lehe na ce dan Allah. To ina malamai al'umma sai ku zo ku tsaya ni, to ina sarakai hakimai zancen ku kama min. Shi dai sha'anin auren musulunci bai san tsangwama ne, bid'a in ka kai ka ɗebo baka koyin shi manzon Allah. Aure ni'ima ne, aure martaba ne, ɗan uwa mu kashe su yayi lafa har da lehe na ce dan Allah. Wannan zamanin nan da muke aure ba sauki yake ba, har ta kai ga sashen taimako ma wasu ba shi suke ba. Yarin kanan ya isa aure matar bai fitar ba, wani yar sako nan a gida sun sanya burinsu sai dan kwangila. Aure ni'ima ne, aure martaba ne, ɗan uwa mu kashe su yayi lafa har da lehe na ce dan Allah. Ya kamata al'umma ku fito mu aje da arga, don ba gyara take ba har haɗin aure dai a karnin ga. Ga wani can na san aure ba kuɗin da arga, ita ko husna ko sai mai shago tammakar yadda aka yi na wasila. Aure ni'ima ne, aure martaba ne, ɗan uwa mu kashe su yayi lafa har da lehe na ce dan Allah. Wannan kayan idan kun duba ba gyara suke ba, sai taɓarɓare tsarin aure ba ma ai haɗi ba. Wasu ma kai idan sun yi aure ba daɗin zaman ba, domin ginar da kun kai farko ta zamo ƙila ma da wakala. Aure ni'ima ne, aure martaba ne, ɗan uwa mu kashe su yayi lafa har da lehe na ce dan Allah. Wasu tsarin da an kai farko shi ake yin kulawa, in an ga kayo su kayan bid'ar su ake ta nunawa, amma ba a san can a gida mene za ta yi tararwa. Kun bar amarya na can shan ku da zaton ku ya zamo gurbin wahala. Aure ni'ima ne, aure martaba ne, ɗan uwa mu kashe su yayi lafa har da lehe na ce dan Allah. Wasu matan idan kun duba kilkili ne suke biya, su ko iyayen wasu su ma halin su ne masu suke biya. Za ka ga ra'ayinsu gaba ɗaya kilkili ne suka biya, shi ko saurayi in ya gano zai bi tarkon da zai biya su sha. Aure ni'ima ne, aure martaba ne, ɗan uwa mu kashe su yayi lafa har da lehe na ce dan Allah. Wasu attajirai ne gaske suna da zarafin siyasu, wani ko ɗan talaka gaba ɗaya bai da karfin biye su. Wasu ko za ka gan ɗan mala da shigi don ya biye su, amma ginar su nan a gida ta kasa ma'i da ma da kammala. Aure ni'ima ne, aure martaba ne, ɗan uwa mu kashe su yayi lafa har da lehe na ce dan Allah. Sha'anin gara ko in ka duba ba gyara ake ba, za ka gan wasu masu yauriya ba na gyaran shirin ba. To wai me nake ni da ba zan koka a wannan tsarin ba, wallahi ko a fannin tarihi ba inda ya samu salsala. Aure ni'ima ne, aure martaba ne, ɗan uwa mu kashe su yayi lafa har da lehe na ce dan Allah. Matsala anan mata ko rubuta a garar bikin ma, in ba a kai mu wani gara ba gore zija ai faɗa ma. Wasu mazan suna rena mata wulakanci da cin zarafin ma, har ta kai aure ya samu tangarda baya an yi zagi kala-kala. Aure ni'ima ne, aure martaba ne, ɗan uwa mu kashe su yayi lafa har da lehe na ce dan Allah. Shawara ta a wannan tsarin sai ku yi ɗan gwadawa, in har matar ka ta zo a gida nan za ka yi kulawa. Wannan can gida komai za ka iya can kai siyawa, kwaɗin ba jirgi mota leshi har da babbar kamfani. Aure ni'ima ne,
domin ba da shawara ko wani ƙarin bayani 081 3973 5376